Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh jama'a 'yan Nijar ko in ce duka 'yan Afirka gaba daya. Ina muku fatan alheri, barkaku da wannan rana ta Juma'a 2024 watan bakwai, yana da kwana 5 yau muke wannan video. To duka wanda ya ji wannan video ya tsaya saurare shi kuma ya tura ma wanda bai ji ba. Duka 'yan Afirka gaba daya da a cikin Libya, wannan kira ne na gaggawa zuwa a gare su. To lalle dai kun ji dai sun yi to sun yi video, sun yi bayanai, dai kowa yana da labarin kame-kamen da za a yi da walakaici da tozarci da za a yi muna gaba ɗaya bakake cikin Libya. To ga garab nake so a yi na gaggawa, yajin aiki shine nake so a yi na kai tsaye. Duk wanda a cikin Libya gaba ɗaya, duk inda kake cikin Libya, gobe Asabar da Lahadi ga kowa shi to waje, ga kowa shi ta aiki. In mai gidanka ya ce ka zo wurin aiki ka ce ba ka zo kuwa, mi a dalili ka ce kame ake yi, dole na sai an samu mahita. Wallahi da izinin Allah insha Allah wannan hanya inda muka bi ta insha Allah za a ci nasara. Duka gaba ɗai masu aikin baladiya, masu aikin shaguna, masu aikin gada'iya, kai duk kowane da aiki kaka yi gakka yi ta gobe waje. Ko shago gare ka naka na kanka ma ka liƙe, ko kana da takardu ka taimaka ma waɗanda ba su takardu kai ma ka liƙe shagonka. Kowa ya liƙe, kowa ya yi garaf gaba ɗai baƙaƙe. Wanda gajin Hausa shi faɗa ma wanda bai jin Hausa, mai jin zabarmanci shi faɗa ma wanda bai jin zabarmanci. Waɗanda ‘yan Ghana kuma a yi musu tarjama, wanda ya yi Gananci shi ma ya faɗi da Gananci, wanda ya yi Maliyanci shi faɗi da Maliyanci, wanda ya iya Sudanci shi faɗi da magana ‘yan Sudan. Duka dai ƙabilu gaba ɗai da Chadiyanci duka gaba ɗai. Ya kamata dukan mu ma mu musu garabi na kwana biyu na rashin aiki. In Allah ya yarda da izinin Ubangiji za a samu mahita. Kuma ga kai to kai wani hushi ko wani abu duka kowa ga shi to waje ma duka gobe ga kowa shi to waje, jibi ga kowa shi to waje, kwana biyu ga a hito waje ma kwata kowa ya zauna cikin ɗaki. Dole da kansu za su sanin lalle muna da daraja mu ma baƙaƙe cikin wannan ƙasa. Muna kira ga babban murya, wanda ya jiya shi faɗa ma wanda bai jiya ba. Ku yi ƙoƙari wannan al'amari ya tabbata, a yi ta tura shi a yaɗa shi.